Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko wannan yaron da kuke gani a tare da ni sunansa Musa. An same shi a kofar ruwa ɗan rodi, yana yawon tsince-tsincen kwali, leda, roba domin ya ci da kansa. An tsaye da shi an tambaye shi a cikin wane yanayi yasa yau lokaci na makaranta a wannan rana da muke ciki, ranar Laraba, me yasa bai tafi makaranta ba. Ya tabbatar mana cewa baya zuwa makaranta kowace, ba ta addini ba ta zamani. Sannan yaron nan ya faɗa mana cewa ya shekara 3 daidai yana kwana a cikin tashar kofar ruwa. Mahaifiyarsa tana nan cikin garin Kano, mahaifinsa yana nan cikin garin Kano, ba sa tare iyayen, amma kuma da uwar da uban sun wofantar da ɗansu kamar yadda yaron ya faɗa. Yaron nan an binciki Fatiha ya karanta bai iya ba, Fatiha bai iya ba, ɗan musulmi. Ya ilahil alamin, waɗannan iyaye da suka bar wannan yaro ya wofanto, in dai abin da ya faɗa hakan ne, to su kiyaye ranar da za su tsaya gaban Allah. Amana ce Allah ya ba su kuma suka wofantar da ita. Wallahi al'azimu sai sun yi da na sani, sai sun yi nadamar da ba ta da amfani. Sannan wannan yaro, gashi yaro ne karami, shi yake nemo wa kansa abin da zai ci. Muna kira ga hukumar kare haƙƙin bil'adama ta duniya da ta Najeriya da ta jihar Kano da wacce take da reshe a ƙaramar hukumar Dala, da su shigo cikin wannan matsala ta wannan yaron. Duk mai yiwuwa su yi su nema wa wannan yaro haƙƙinsa. Dan Allah, dan girman Allah, duk wanda yake da iko ya shigo ya taimaka wa wannan yaron. A neman ma haƙƙinsa, in hukunci ya kama da uwar da uban a hukunta shi. Yaron nan ya ce ya je dangin mahaifiyarsa a Kazaure. Wan mahaifiyarsa ya koro shi daga can, ya ce ya dawo da shi garin Kano, nan ne dangin baban. Don haka muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya riko da hannunka. Idan wannan bidiyon ya same ka, ka zame wannan ya